ce kana so ka zama injiniya. Burin zama injiniya muradi na ne tun na yaranta. To me ake nufi da inji? Inji shine duk wani abu da yake sauwaƙe wa dan adam aiki. Kai mana bayani yadda zan gane. Yalla bai duk wani abin da yake sauƙaƙe wa dan adam aiki tare da rage ɓata lokaci. Kai mun bayani me inji? Yalla bai inji shine duk wata haɗaka na gangunan jiki ta yadda duk wani motsin sa sarƙafa yake da na juna. Yau hakan ke so inji. Na gode yalla bai. American ita daga nan wurin. Na ka dawo. Abin da na manta ne. Me ka manta? Abubuwan aiki da suke ajiya, sarrafawa, kintatawa, fayyace bayanai, zayyananu da wanda ba zayyananu ba, masu kaurin ba, gabatarwa, haskaka nazari, fahimta, tunani da kuma bunƙasa ilimin kwakwalwar dan adam ta rukunin gani da kuma na tabawa. Me kenan? Tafai na manta, dauka? Me yasa baka ce littafi batun dazu? Wato ainihin ku subrubida mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Wai kenan.